wani sabon kamfani sun ba ma Sarki Ali Nuhu ambassador. Yan uwa zan kai ga wannan bidiyo, amma kafin nan ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar kararrawa wannan bidiyo. Sharhin Arewa. Tabbas samun ambassador da Ali Nuhu ya yi a wannan masana'antar mai suna Venmo Furnitures, wannan abu ya girgiza 'yan Kannywood sosai, saboda ba su taɓa tunanin wannan abu zai taɓa kasancewa ba, duba da la'akari da cewa wannan kamfani ya kasance yana da manyan hannun jari a kudancin ƙasar nan, sai kuma da babban birnin tarayya wato birnin Abuja, sai kuma kaɗan kenan daga Kaduna da Kano. Amma sun yi matukar mamaki cewa an bashi. A wani bangare kuma mutane da yawa sun ce hakan ma da aka yi daidai ne, kuma suna taya shi murna, amma masu nuna bakin ciki da masu kokawa sun koka. Sai dai a wani bangare kuma samun wannan aiki ya danganta ne, saboda shi Sarki Ali Nuhu idan kun duba, kowa ma ya san yana fim na kudancin kasa, yana aiki a kamfanin Nollywood, sannan kuma yana aiki a kamfanin Kannywood. Samun wannan ba wani abun mamaki ba ne, saboda Sarki Ali babban mutum ne sosai. Masu kokawa su daina kokawa, wannan babban nasara ce a gare shi, sannan kuma da kungiyar Kannywood, ko kuma in ce masana'antar Kannywood.